Yawwa yake. Lafiya na wallahi. Ya gidan? Ya kuwa da kuwa? Saƙonki ne na kawo miki. Na abaya. Amma fa akwai sharadi. Na buga gabar. Na buga yamma. Na buga kudu, na buga arewa. Allah ya bada kuɗin nan ba. Sai na yanke shawara na dan samu abokina dan cabur. Na ce mai ya za a iya ce akwai gun da ake bada ofan abaya. Yanzu ka rasa me zaka kawo min sai wani ofe? A'a. To baby ai da babu gwara ba daɗi. Yanzu da a ce ban kawo miki ba ki sake fita ki ga kawayen ki sun fita ke ba ki da ita ya za ki ce? Na ce to zan karɓo miki ofe na kawo miki saboda ki sa ki wankan sallah. Bai ga sallah suka ce na mayar da ita. Da haka yanzu ga ta ki sa ki je idi ki je hawan Nasarawa. Ran uku da yamma in zo da dare ki cire musu a barsu na kakkaɓe ta na goge na je da mayan musu. Kwana biyu suka ce. In ya wuce kwana biyun nan baby ke kin sani wallahi za su daure. Sai sa na kawo miki yanzu dai gashi kin sa a leda. Wallahi na ga miki. Bi ga sallah ba kacce manta bi ga sallah. Bi ga sallah. Karki ban kunya. Wallahi ba ta kawo abin nan bi ga sallah ba. Dan sabur na san ba mutunci ne da sai daure. Bi ga sallah.